Barkanku da kallon tashar mu ta kayan wasan yara a wannan lokaci. A yau ina tafiya muku da wani tabon wasa ne mai suna intelligenti wanda yake sauya launi idan ya gamu da ruwa. A yau zan nuna muku yadda za mu gwada yadda wannan tabo yake sauya launi saboda kowa ya gani. Ga su nan jerin guda 4 kowanne kalan shi daban. Abin da muke bukata kawai shine ruwan dumi. Za mu fara da na farkon mai suna amethyst wanda launin blue ne. Ciro shi na dan wahala kaɗan saboda danko ne da shi, kamar yadda aka sani tabo ne na aikin kere-kere na wasa na yara. To gashi mun iya fito da shi. Za mu ɗan dunkule shi kamar kwai tukunna sai mu sanya shi a cikin wannan ruwa mu gwada yadda yake sauya kalan. Shi wannan sunan shi amethyst, sunan shi kenan. Wato yanzu ya dunkulu yadda muke so. Abu na gaba kawai shine za mu sanya shi a cikin wannan ruwa mu ga yadda zai sauya launi. To kuna gani dai ina sanya shi a ruwan ma sai ya sauya kala gaba daya. Turuwan shi sai ya ragu. Yayin da yake farko yana da turuwa sosai, bayan an sanya shi a cikin ruwa sai turuwan sai ya ragu. To ga na biyu mai suna strawberry shake wanda shi kuma launin ja ne. To shi da wannan bai yi wahalan fitowa ba saboda yana da laushi sosai. Shi ma za mu masa yadda muka yi wa na farkon, za mu dunkule shi kamar kwai tukunna sai mu sanya shi a cikin wannan ruwa. Shi kam ya fi sauran laushi kamar yadda na faɗa muku. Shi kuma zai koma launin fari ne idan an sanya shi a ruwa kamar yadda kuke gani. Gashi nan farin ma yana da ɗan sheƙi-sheƙi haka, kamar da yadda jan ki da sheƙi to haka shi ma farin yana da sheƙi sosai. Wannan abu dai akwai ban sha'awa, musamman ma ga yara wanda su ya kamata a ce suna wasa da irin wannan abu. To gashi nan ya koma launin fari bayan an sanya shi a cikin ruwan. To bari mu duba na 3 wanda shi kuma sunan shi chameleon. Shi kuma launin kore ne. Shi ma za mu fito da shi. Ya ɗan fi ɗayan tauri shi ma wanda yana tauri kamar na farkon da muka yi. Sai an ba a hankali kafin a iya kwakulo shi. Yawa to gashi nan dai mun iya kwakulo shi, sannan shi ma za mu dunkule shi kamar yadda muka dunkule na farkon da na biyun. Kuma wannan idan mun sanya shi a ruwa bari mu ga launin da zai koma. Duk da cewa kowanne an rubuta a jikin gwangwaninsa launin da zai koma an sanya shi a cikin ruwan. Gashi ne shi ma wannan rage turuwa yake yi kamar yadda na farkon ya rage turuwa bayan an sanya shi a cikin ruwa. Kore ne amma kuma kore ba mai turuwa ba. To gashi nan dai wannan kala tana da kyau sosai. Za ku ga cewa ja ɗinmu wato strawberry shake har ya bambancin babu kuma.
har ya koma yanda yake da farko, yayin da na farkon mu kuma shi ma gashi ne yana komawa yanda yake, amma kuma dai bai gama komawa yanda yake gaba ɗaya ba kamar jan. To ban san me yasa aka ta faru ba, ko dan saboda laushinsa ne kila. Bari mu ga na ƙarshen, wanda shi kuma sunan shi Twilight. To shi kuma wannan launin blue ne. Shi kuma ya ma zo ne a dunkule ba kamar sauran ba, a dunkule yake kawai, sai dai mu saka shi a cikin ruwan. To gashi nan shi ma dai rage turuwa yayi kamar sauran. Wato wannan shine blue, na ɗanyi kuskure a na farkon da na ce blue ne, ba blue bane, ruwan shanshan bala ne. To ga su nan gaba ɗaya kamar yadda kuke gani, gaba ɗaya mun gwada su, wanda ya koma yadda yake jan ne kawai, amma ruwan shanshan balan mu gashi nan da ɗan sauran kalan shi bai koma yadda yake gaba ɗaya ba. Saboda haka za mu ɗan ƙara mai da shi cikin ruwan saboda mu ƙara ganin bambancin. To gashi nan dai ya ƙara farfari, ga koren mu shi ma. To da alama dai in an ajiye su koma suke yadda suke, kawai daman sauya kalan saboda wasa ne aka yi su haka. To a ciki dai gaskiya ni na fi son koren, maybe saboda kawai ina sha'awar daman launin kore ne sosai, amma a ciki wanda ba na so shine wannan jan, saboda shi bambancin ma bai ma daɗe ba ya koma yadda yake, sannan kuma ya yi laushi da yawa. Sannan blue ɗin ma shi ma yana da kyau sosai kamar koren. Gaba ɗaya dai kowanne yana da nashi kyan, wanda dai bai birge ni ba, kawai wannan jan ne bai birge ni ba gaskiya. Shi ma wannan ya yi ƙoƙari, gashi har yanzu akwai ɗan sauran bambancin. To da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha, sannan ku jinjina mana a ƙasa, ku yaɗa wannan bidiyo ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode, kuma sai anjima.